gabana. To saboda haka kaga wannan mas'ala ce da ya kamata shi kan shi dawowa ya nazari. Idan har waɗanda suka fika ilimi suka ce ga kaza to ka karba fa, saboda ina girmama sha'anin Jamilu saboda kokarinsa wajen tsage gaskiya da kuma fito da abubuwan da wasu ma ba sa iya fito da shi na gaskiya, musamman mas'ala da za ta shafi shugabanni da sauransu. Yanzu kamar misali ban so yin magana akan wannan matsalar ba, amma tunda kadiya ta zo ya kamata in ce wani abu. Akwai abokinmu da yake da'awa, Dr. Jamilu Waziri Bauchi, wanda yake zaune a kujeran Dr. Idris. Ni kaina na so in kira shi mai ba da shawarwari, amma sakon da naga ya fitar sai ya karya min gwiwa, saboda ya ce duk duniya ba wanda ya isa ya hana shi. Me ya faru? Ka ɗauko littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, wani littafi ne gingime mai volume sai ka ɗauko ka ce za ka karantar. Na farko idan ka ɗauko littafi ma za ka karantar ko sai ka duba suwa yake gaban ka ma tukunna, sun cancanta a karantar da su wannan littafin ko da ka iya. Ai ba wai gaza, ba wai duk malamin da kaga ya ɗauko ahalari yana karanta, ba wai dan ahalarin ne kawai ya iya ba, zai iya karantar da mudawwana ma, amma sai ya ɗauko ahalari saboda mutanen da ya ga suke gaban shi. Yanzu mutanen da misali ba su san ahalari ba shi suke bukata, sai na ɗauko askari sai na zo na saka da Allah akwai fikewa ciki, kaga babu, ba za su gane ba. Kawai idan ka ga nayi wannan to ni ma rigima nake yi, ma'ana ba wai so nake a fahimci addini ba. Na ji takaici saboda ina girmama sha'anin Jamilu saboda kokarinsa wajen tsage gaskiya da kuma fito da abubuwan da wasu ma ba sa iya fito da shi na gaskiya, musamman mas'ala da za ta shafi shugabanni da sauransu. Amma sai ya ɗauko Al-Musannaf, aka ce a'a ba za ka iya ta ba, ka batta. Yanzu zan iya karantar da Muwatta Imam Malik dan na koyi ta a gaban malamai, amma ban taɓa samu da duk majalisosin da nake yi ba. Me yasa? Saboda me, ina duba me mutane ne suke bukata ma tukunna. Ana ƙarya dai na taɓa sa Riyadus Salihina a masallacin su Malam Shaibu lokacin shekarun baya, ita ma dai ban muka yi kwata ma muka zo na zo ban ma ci gaba da karatun a masallacin ba. To haka nan duk ilimi da ka ganshi, ba wai iya karantar da abin shine ke bukatan ka karantar din ba fa. In iyawan ne ke sa haka da sai ga mun rakito duk littafin da malamai suka koya mana ko kowane sati da littafin da zamu yi, kaga kenan ba karatu za yi ba, hayaniya kai za ta yi. Amma kaga da ya dauko littafin, ita kanta littafin sai ta nuna mishi ba za ka yi karantar da ni ba kuma so haka ya kawar ba. Domin yanzu hadisin da ya karanto daga ciki ke cewa annuhanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga nuhu anin nabi, nuhanin nabi, annuhanin nabi. Kaga ana ka lissafin shi nuhu na mai ruwaya ne shi ko to ba haka bane, nan nuhu annabi nuhu ake nufi. Annuhanin nabi wato daga nuhu annabin Allah. To da Allah zaka gano wannan ba ga malamai kai ba. Shi kuma da ya zashi sai ce daga nuhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban so haka ba wallahi, saboda me, duk lokacin da zaka shiga sha'anan da baka kware ba ko zaka tona asirin kanka ne, kuma zaka karya duk wani da'awa da zaka yi nan gaba. To shi yasa ka je ga duk littafin da muke muna tarawul ne gwargwadon yadda muka game al'umma za su fahimta da abin da muke ganin jama'a ke bukata. Ba wai littafin da zaka gingimo ba za mu iya karantar da shi bane. Ni na yi karatu tun daga ahalari har zuwa askari gaban malamai, kuma insha Allah wa'innan littafan zan iya karantar da kaso 90 cikin 100. Amma ban taba zuwa na sa littafin risala a wani masallaci ko izziya ba. A raƙarya na karantar da ahalari, ishmawi ina ji kamar shi ma na taba karantar da shi, sai waɗanda suke zuwa gida su dauka a gabana. To saboda haka kaga wannan mas'ala ce da ya kamata shi kan shi dawowa ya nazari. Idan har waɗanda suka fika ilimi suka ce ga kaza to ka karba ba, karantar da littafan da mutane suke bukata a wannan zamanin. An bayyana abin da kyau. To sai ke cewa me,
wala ta'allamu ala ulama basu koya a gaban malamai ba, inna ma ta'allamu me ala anfusihim, zuwa suka yi teach yourself, suka kulla kansu a daki suka dinga jawabi. Yanzu akwai kalmar da a hadisi, akwai kalmar da in ka zo fassara ta ko a hadisi ko to in ba a gaban malamai kai ba za a gane ka. Na taba jin wannan kuma a wajen mutane biyu. Wani hadisi ne sai aka zo karanta ta sai zo fassara ta wajen wani malami. Da aka zo kan hadisin Audi ne, manzo Allah ya ce ai ashabi sai aka ce innahum baddalu wa ghayyaru ko annabi zai dinga cewa sahabbaina ne ko mutane na ne mabiyana ne, za a kora su a baki sai sa mala'iku su dinga kora su, sai annabi na cewa sahabbaina ne, sai su ce wa annabi ai bayan ka rasu baddalu sun canza addinin wa ghayyaru sun jirkita shi. Me manzo Allah zai fara daga ƙarshe fasuhuqan, shi da ya tashi fassara fasuqan fasikanci. Yanzu da Allah kaga kana jin wannan ka san ba a gaban malamai aka yi shi ba. Fasuhuqan daga saqa ya suqu suqan fasuhuqan wasiqal ladzina taqaw ila rabbihim ila aljannati zumra wasiqal ladzina taqaw wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumra. Daga saqa ya suqu ne, yace fasuqan, ai shi ya dauka an ce fusuqan ne, fa fusuqa ya dauka fada, sai ce fasuqan. To kaga wannan kana jin wannan bai karatu, kana jin wannan ka tashi ka kama kanka. Na biyu sai na ji wani yana fassara yana cewa kullu sulama minan nasi sadaqa, kullu sulama, kalmar sulama ya dauka sallama ne, dukkanin sallama daga cikin mutane wai sadaka ne. Kaga shirme. Me ma'anan sulama anan? Gaban jikinka, an fahimta? Kai wannan abin ya faɗi, gaban jikinka. Sulama anan yana nufin menene? Gaban, annabi ya ce ko dan adam yana da gabbai guda 360 ji manzo Allah jikinsa. Sai ya ce kowane gaba a jikinka ya ce sadaka, sadaka. Sulama shine gaba. Shi kuma da ya tashi fasara ce kowace sallama. Kaga alama ba a koya ga malamai ba. Haka wani shi ma da yazo fassara sai yazo ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusabbihu fi rahilatihi, ne ina ga kamar hadisi haka yake. Annabi ya kasance yusabbihu, me ma'ana yusabbihu? Ka gari yana tasbihi, to shi ne fasara tasbihi ya faɗa, amma ba tasbihi bane wajen. Yusabbihu yana sallan nafila. Annabi yana sallan nafila akan abin hawansa. To da Allah maka je ga malami ya za ka gane wannan. Amma shi yace wai yusabbihu yana tasbihi. To shi yasa malai, to ka gari sai malai yace ai anan matsalar da aka samu kenan, suka bace. Wala ta'allamu ala ulama, inna ma ta'allamu ala anfusihim.